wai kai kullum ba ka da aiki sai nuna wannan abubuwan. In ban nan da wani ne. Kaga na ga alamun kai ba za ka yi bacci yanzu wurin kwanta yin kwanciya saboda in na biya ba kwana sai muka karfe 3 da Eh bari ma ƙara zama. mutumin da yake kwana ba abin da yake yana bacci yana saura kuma ka dame ni don na san halinka. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai kana nan. Malam Faruk wallahi ta laga na. Masha Allah. Ba sha ba kai kana fitan ba. Kuna dan hutawa kenan. Wallahi. Ina wuni. Masha Allah. Na gajiya. Ya aiki. Ana lafiya. A shi wannan ba shi ai inda da danna ne. Ya saba. Ai mun san irin su sosai da sosai dai. Wallahi ai ne. Haka za su gane na data ma sai ya roƙa a bai shi. Ai haka. Ai kuma ga lokuta ku sai ka saka. A ko? Kwarai da gaske. Alhamdulillah. Wallahi. Dama wannan alaikun da shi ba. Shine ya bare ya ce a kawo maka naira miliyan 2 ne kyankyan. Ya bayar. Ai wato kaɗan daga cikin aikin alaikun. Kaɗan kenan daga cikin aikinsa. Na ai kaɗan kama ka gani wannan ai ba komai bane a wurin alaji. Are da gaske ai mutumin kirki ne kai. Ina gaya maka ai irin waɗannan Allah ne san adadin mutanen da aka raba wa bana. Sannan kuma da shi gona ce da shi in gaya maka ga yadda kasan yana shuka daloli. Haka alaji yake. Alhaji ya ce in Allah ya kai mu da yamma ka je ka same shi ya ce akwai maganar da za ku yi. To yanzu mu za mu koma saboda ka san ba yanzu rabon yanzu aka fara ma. Mutum 10 muka kaiwa nan gaba kila zan iya tura mu wajen mutum 100 ma. To ma ya Domin bar ku lafiya. Ga huta lafiya. Mala ayi tace lafiya ko? Kuma godiya kuma godiya. Insha Allah zai. Kuma godiya. Ba ina kudi na da aka kawo yanzu kana zauna kudi a bakar jaka kudi ina kudi na da Allah ka dana min irin wannan na gama kuma fa ka bi ni gaskiya da alama baccin nake to ni ya kai mafarki ka zo to Allah ma san me gaban me kai